Allah ya haɗa ya tanda. Ya zanyi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani. Ƙaunar ki tana bugun zuciya, sautin ta yana fitowa. Komai kika ambata sai na yarda da shi ba na musawa. Muri da na kyautata miki domin so kiyo yabawa. Ki mun uzuri a soyayya, sabanin me yana zamani. Mai so a cikin duhu yake da haske na wata da rana. Bai ji da gani hakika a yau kurma na kiraye kaina. Sai wanda ya san da fina sane zai gane dukan nufina. Ki je ki binciken so ki nemo wanda ya so da rani. Ran da san ki ya zo ya soke ni na ji kamar na fara hauka. Ranar kowa ya raban da hannu nake kai masa duka. Motsin da nake ta ji a cikin rai zuciya na da shakka. Sayin da kike kira ki turiya ta cikin sakanni. Din da kan yi zancen ki inda za na jiya na kan je. Na ganna a duniya mai yawan fili tsakiyar gidaje. Motsi da yawan zumuɗi na mai so ba ya zama garaje. So ya kai su masoya ku duba shaida ta kamanni. Alamun so da ƙauna da lissafa su ki fara irga. Jan hankali na ciki ni ga mai yin so na halatta burga. Motsi da ido yana miƙa sako wasu sinai da ganga. Aikin so babu gayya bari in ce wani ya taya ni. Da san ka yake yi ma uzuri komai kai baya kalla. Ka shiga damuwa sai ya dama a tara ku zubi da kwalla. Ni ma damuwa ta ce taki don haka san ki nake ta maula. Ganin tafiyar muna sa kusa kai matsayin sa'anni. Salon wasu ne a soyayya in sun zauna su dinga wasa. Koyaushe muna hakan ni da ke bishiyar mu tana ta rasa. Ki bayyana so na mai danki kauna gane ina na dosa. Na tsaka mai wuya nai sake mashin soya take ni. Komai na yi mallaka dai amincewa na rasa a kanki. Domin ki na daina yin tanadi buri na mallakar ki. Ban samun nutsuwa sai idan kin bayyana fara'arki. So bai kyale mutane ba ya taɓa tsuntsaye da jini. Ki zo ki min da jagora sanda ta ki rike ta zaifi. Na tsallake rijiya don na samu ruwa ki raka da rafi. Lamba ta yabo ki ban na fi so hannun ki ya min littafi. Bana iya ɓoye sona ki kan haka za na tsaya a ganni. Na rufe idanuwa na da kunne don maganar mutane. Akan ki mutum ya zage ni in ɗauka a rashin sani ne. Na tani so ƙaunar ki so kan fuska ya min zane. Da na kwanta mafarki ke na gamma cikin furanni. Kuna zauna da niyyar da yau aiki ba na iyawa. Ganin ki nake ki nai min gizo sai ki bayyana ki bacewa. Tarihin so na tsinta ya sanya maza da yawa macewa. Ba mamaki guri na da mai jiya ya hannun sukuni. Idan na yi zabura na fi in garma a cikin dawakai. So bai san takama na ji ya jawo karayar sadaukai. Dalilin so akwai tabbacin an kwance naɗin sarakai. Shi ke nunan kurena baya da na yi furcin kibarni. Gaban kirin na zauna kamar ɗan yara nake zamowa. Idan kuma baki nan sa'i ba hirar mu nake tunawa. Kalamai masu daɗi a baki mawaka ne kurewa. Bana shakka akan haka ni dai naki yake taɓa ni. Makarantar so mutum aka sanya kafa ba a gamawa. Ni na shiga dai daɗewa ciki a ajinki na yau tsayawa. Na dau so nai saka